Guys, welcome to Smart Money Concept Strategy, Smart Risk Strategy. So inshallah in this video I will going to show you how to identify the market structure. So Allah a wannan video zamu tattauna akan how to identify the market structure in a simple steps. So that already time frame ɗinmu zamu fara we will start our predictions in the 4-hour time frame analysis. So in 4-hour time frame analysis is the time frame that you can identify or analyze the market as a swing trade, so that idan muka ce swing trade already kowa tunda this is an high advanced knowledge, highest advanced knowledge. So but idan ka tsaya kai focusing a wannan concept ɗin da zan koya maka, you will succeed a lot, sannan kuma zaka samu a lot of knowledge wanda kai karan kanka zaka iya ma koyar da wasu ma ba wai kai karan kanka ba. Sannan kuma duk abin da na koya maka I can give you right to ka je ka gwada wannan abin domin ka tabbatar da wannan abin da aka koya maka shin he is paying or not. So that all those concepts kawai you just have it is a very important that you to get a good knowledge about them. Sannan kuma abu na gaba, so you supposed to get the biro and paper together with you. So yana da kyau ka tanadi biro da kuma pencils domin wayannan strategy abbreviations ɗin. Wasu dole zaka ga kamar baka san su ba, wasu kuma dole zaka ga ka san su. So in Allah yadda zamu how to analyze the market, how to identify the market structure and analyze it. So in aka ce analyze, already ka san analysis abin da yake nufi, ka binciki kasuwa, ka mata binciken ƙwaƙwaf tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, so that a smart money concept zaka fara prediction ɗinka from 4-hour time frame analysis. So duk analysis ɗin da ka fara a 4-hour time frame analysis you can call it as swing analysis. So that duk analysis ɗin da aka fara shi a 4-hour time frame analysis ne wanda zaka yi swing trade ɗinka like just about 1 to 3 to 4 days up to 5 ma to above. So sannan kuma zaka gane wannan kasuwar gabaki ɗayanta ina za ta iya dosa. Sannan kuma zaka iya fara analysis ɗinka from one day 1, wanda idan kai prediction ɗinka day 1 maybe ka ce so that weekly based analysis ɗinka. So duk wayannan analysis ɗin da kake gani is just about the calculations, amma but duk abin da zaka je ka koya yana cikin wayannan abubuwa wayanda insha Allah zan koyar da kai, sannan kuma in sanar da kai ma'anoninsu, sannan kuma duk abin da ya faru a kasuwa ta dawo tamkar tafin hannunka. So Allah ya yarda wayannan su ne abubuwan da zamu tattauna a wannan strategy, sannan kuma za ku ga yadda a wannan strategy yake aiki, sannan kuma you will get a lot of knowledge, za ku samu a lot of knowledge so that in this video. Sannan kuma in Allah ya yarda abubuwan da zamu tattauna a how to identify the valid order blocks, mitigators obvious kenan, EQSL equals win low and EQSH equals swing high, VSL buy side liquidity, SSL sell side liquidity, OTE optimal trade entry, VOB boss break of structure, FVG fair value gap, ko kace inefficiency ko kuma kace imbalance. So that fatan ana fahimta kenan. Ko kuma kace imbalance kenan, so that idan kaga an yi alamun wa'innan dalolin is just abin da ake nufi ana nufin inda the liquidity points, so all the place that grab the liquidity, all the place. So duk lokacin da aka samu boss, so it's the zone that sweeps the liquidity of the sellers or either of the buyers. Duk lokacin da kaga boss. Sannan kuma IMB choch is just represents the invalid change of character. Sannan kuma IMBOB is just represent the invalid order blocks. So invalid order blocks abin da yake nufi shine order blocks wanda ba normal ba valid bace. Valid kuma abin da yake zai tafi daidai kenan. Invalid wanda kuma yayi breaking. So valid wanda abin da ya tafi straight. Invalid kuma abin da yayi breaking. So pattern ana fahimtar. BPR kuma abin da BPR yake representing shine balance price range. So fatan ana jotin abubuwa masu muhimmanci da nake faɗa. VSH kuma previous swing high. So that wannan zone din shine previous swing high zones. So V pullbacks. So duk lokacin da misali aka samu valid pullbacks, ba wai kawai dan retracement daban. Some traders they are
doing a lot of mistakes. Zaka ga suna neman a maimakon misali mutum wai ya ce maka he is a retracement trader, but gaba ɗaya ma definitely you don't know the retracement. So that retracement, valid retracement shi ake kira da valid pullbacks. So that nan zone din shine valid pullbacks zone. So EQSH kuma already kun sani equal swing high. Sannan kuma EQSL equal swing low. So that wannan zone din wanda kuma shine EQSL din mu. So that wanda wannan zone din shine EQSL zone din mu, wato equal swing low. Equal swing low. So that wannan zone din shine equal swing low din mu. Wannan zone din shine equal swing low din mu, wanda yanzu nayi identifying dinsa well and better also understanding. So fatan an fahimci wannan. So insha Allah yanzu we will going to back tun daga inda muka fara predictions din domin fara, so that insha Allah za mu fara analyze na kasuwan mu tun daga wannan zone din. So idan misali kuka duba za ku ga na yi makin wannan zone din as a CR flip zone. Already kowa ya san CR flip zone, consolidating ranging flip zone. So duk lokacin da aka samu wannan zone din, so that dole muna buƙatar kasuwa ta fita sosai, wanda shine kasuwar daga nan a daidai zone din. Idan kuka duba an samu valid order blocks, bacin order blocks da aka samu swing side order blocks, ita ce wannan kenan, wanda yanzu zan muku marking ɗinta domin ku fi fahimtar komai daki by daki. So wannan ita ce swing side order blocks, first swing side order blocks da aka samu, wanda daga nan kuma sai aka samu ga FVG ɗinmu, fair value gaps zone ɗinmu, ga FVG ɗinmu nan idan kuka duba. So that ɗan zone ɗin shine FVG ɗinmu, ko kuma ka ce inefficiency, ko kuma ka ce imbalance. So FVG fair value gaps. So duk lokacin da aka samu fair value gaps ana buƙatar a samu candles ya zo ya rufe wannan gaps ɗin da aka samu. So wanda idan kuka duba za ku ga a daidai nan gurin da aka samu wannan gaps ɗin, an samu price ya zo ya rufe wannan gaps ɗin da aka samu. So that kun gani duk lokacin da aka samu FVG wato fair value gaps, so za a samu price zai zo ya rufe gurin, ko kuma ku ce imbalance, ko kuma ku ce inefficiency. Imbalance ko kuma inefficiency, IFC kenan, ko kuma ka ce FVG. So that wannan how to identify it is the valid order blocks, how to identify it is the valid order blocks. So yadda za ka identify ɗin ka tabbatar da wannan is a valid order block or non-valid order blocks. So idan kuka duba sosai za ku ga lokacin da order blocks ɗin ta fito, candle ɗinmu na order blocks wanda shine wannan candle ɗin, babu wani candle, no any candles that is above it. So that za ka jira, ba wai hakurin kawai da zarar ka ga kasuwa kawai ta fita za ka je ka ce za ka yi trade ba. No, you supposed to wait for the confirmations. It is the valid order block ko kuma non-valid order block. It just depend. Either kai scalper swing trader ne, day trader ne, ko kuma scalper trader ne kai. Idan misali kai holder ne, swing trader. So that you just wait for the confirmation, for our confirmation. Idan kuma kai swing trader ne, you just wait for the 15-minute. Idan kai swing trader ne, idan kai day trader ne, you just waiting for the 30-minute confirmation, ko kuma for the 15-minute confirmation. It's just depend da kowane trader ne. So that idan kuma kai scalper ne, you just trader wanda yake trade minti 15, minti 5, so that za ka yi analyze ɗinka. Already dama in ka yi identify na market ɗin, ka san already inda kasuwar ta dosa. So shi amfanin prediction na swing, amfaninsa wato prediction na 4 hour, shi amfaninsa kawai ka tabbatar da where is the market is and where is the market is hiding next. So shine za ka fara analysis ɗinka bacin ka yi analyze na kasuwar 4 hour, so that kana buƙatar ka dawo 1 hour, sannan kana buƙatar ka dawo 30 minutes, a 15 minutes kuma sai kai excursion ka samu confirmation ka shiga trade. So confirmation ɗin da misali ni ku kaddara ni I am a swing trader wato holder kenan. So the best confirmation ɗin da zan nema kenan, tunda na ga wannan is a valid order block. Yes, is a valid order blocks.
sannan kuma ga inefficiency ɗina an cike shi da sauransu, so that I need the price, ina buƙatar price ɗin ya yo retracement ya tabbatar min wannan valid order block ce. So in har valid order block ce, price ɗin ba zai taɓa yin above ɗinta ba. Bari misali na ja mana ita da rectangular line domin for you to easy understand. Yanzu misali ku duba, idan har misali valid order block ce, idan misali invalid order block ce, so that price ɗin maybe ya zo ya wuce ta, valid order block ɗin. So kun ga na yi makin order block ɗina. So in har price ɗin ya yo retracement, wannan shine retracement ɗin da aka samu, wannan candle ɗin shi ya retracement. So in har retracement ɗin nan da aka samu a daidai zone ɗin nan, price ɗin ya zo ya yi aboving ɗinta, in har ya zo ya yi aboving ɗinta, so that it's not a valid order block. It's not a valid order block. In har price ɗin ya retracement ya wuce ta, so that it's not a valid order blocks. So that idan yanzu misali kun ga na samu confirmation da price ɗin ya yi retracement, ya yi fullbacks, so that price ɗin bai zo ya wuce ta ba, sai kuma price ɗin ya juya zuwa ƙasa. So that da ya juya zuwa ƙasan nan shi ya bani good confirmations of the wannan is a valid order blocks. So that kun ga in har misali ya yi retracement ya juya, da ya tashi juyawa ɗin kuma sai ya wuce daga inda ya taso. Idan misali a daidai ina candles ɗin ya wannan, misali a daidai nan gurin da na samu valid order blocks ɗina, so that sai price ɗin ya je cike wannan FVG ɗin, gashi nan da misali ya gama fita, duk lokacin kawai da aka samu valid order block ko kuma invalid order blocks, so that dole price sai ya dawo ya cike wannan invalid order block ɗin, invalid fair value gap ɗin, ko kuma invalid inefficiency, ko ka ce inefficiency, ko ka ce imbalance, ko kuma ka ce fair value gap. So that wa'annan kenan. So wannan zone ɗin da kuke gani, price ɗin ya zo ya cike shi, wannan zone ɗin da price ɗin ya zo ya cike, so that shine inefficiency ɗinmu, ko kuma mu ce imbalance ɗinmu. So that da price ɗin kuma ya tashi retracement tun daga inda ya gama cike FVG ɗin, wanda bari na yi marking ɗin zone ɗin, tun daga zone ɗin da price ɗin ya gama cire FVG ɗin, wannan zone ɗin kenan. So a daidai zone ɗin a price ya gama cire FVG, so da ya gama cire FVG ya dawo, bacin ya gama cire FVG ɗin nan sai ya retracement, a daidai nan gurin ya yi retracement, so da price ɗin ya taso kuma me yayi, bai wuce wannan valid order block ɗin ba, bai wuce ta ba. Fatan ana lura. So that wannan video is our last video, and also ya tanada a lot of knowledge, so that ba naka bane wai ka kalla ko sau ɗaya ko sau biyu ka ce za ka fahimta. Kana buƙatar ka kalla a lot in har kana buƙatar ka zama professional a trading, sannan kuma ka daina loss a trading ɗinka. But dole loss is a part of this journey, but amma kuma ko me za ka yi shi ne cikin ilimi. Ko me ya faru a kasuwar kuma a gaban idonka ya faru, sannan kuma ko me ya faru a kasuwar za ka ga ya zamto maka ilimi. So that wannan zone ɗin shine CR flip zone. So I'll also avoid the trade in CR flip zone. Sorry, bari na ƙara muku marking ɗin zone ɗin na CR flip zone ɗin for you to understand it well. So that wannan shine CR flip zone ɗinmu, consolidating and ranging flip zone, wannan zone ɗin. So that duk lokacin da kasuwa ka ganta aka no matter kai trade a wannan zone ɗin, kana jira kasuwa ta ciri liquidity da za ta cira na ɓangaren sell side liquidity ko kuma buy side liquidity. So kana buƙatar kasuwa dai ta fita kafin kai wani trade ko kuma ka samu wani confirmation on dai so many things. So that wannan retracement ɗin da kasuwar ta yi ta ƙara fitar da second order blocks. So that wannan shine second order blocks ɗin da kasuwar ta fitar, sannan kuma also shine valid pullback ɗinmu. Fatan an fahimta. Saboda me ya zama second order blocks, shine da price ɗin ya zo bai wuce wannan ba, sannan kuma ya juya. Da ya juya, wannan ya tabbatar min confirmation ɗin cewa wannan gurin valid order block ne a zone ɗin. So tunda valid order block ne a wannan zone ɗin, sannan kuma price ɗin bai zo ya wuce wannan zone ɗin ba, ya yi boom ya yi sama bai wuce ba, sai kuma retracement ya juya. Da ya juya kuma sai kasuwar boom ta ci gaba da ƙasa. Idan kuka duba za ku ga kasuwar sell ɗinta ta ci gaba da yi abinta har sai da ta zo ta fitar
ta ciri sell side liquidity, wato na yi makin ɗin mitigated order block ɗina, so that na yi makin ɗin mitigated order block ɗina, so that bacin nan kuma our previous or last our candlestick, just call it mitigated order blocks, so that bacin nan kuma me ya faru, gashi nan kasuwa ta ciri sell side, sannan is just the last I think it's just the last taking liquidity a wannan sell side na ɓangaren swing. So da aka yi bacin nan kuma me sai aka samu valid change of character. Menene valid of change of character? Duk lokacin da aka samu valid change of character, so ba za a ƙara samun no matter wani break of structure ba. Duk lokacin da, a riƙe wannan magana, duk lokacin da yanzu muna analyze, mun gama analyze na wannan ne dalilin da ya sa kasuwar ta yi ƙasa ta zo nan har na fitar da mitigated order block ɗina. So yanzu muna daidai wannan zone ɗin ne, me muka samu a daidai nan zone ɗin? A daidai nan zone ɗin me muka samu? Tunda already muna identify na market ɗin ne ma baki ɗayanta. Muna analyze all the market, so that wannan kenan. So that yayin da kai analyze all the markets, ka gama fitar da abin da ka fitar, kai ta kasuwar ta dawo tafin hannunka, you just kawai ka yi trade based on smart mode concept. So sannan kuma ana buƙatar you as a trader, kasuwa ko da yaushe ta dawo hannunka. So a daidai wannan zone ɗin idan kuka duba za ku ga mun samu valid change of character. Dalilin da ya sa na ce nan valid change of character aka samu a wannan zone ɗin, valid change of character aka samu shine every valid change of character price baya breaking ɗinsa. Every valid change of character, so that wannan ita ce valid order block ɗina, so that wannan valid order block ce, dalilin da ya sa ta zama valid order block, bacin ita wani price ɗin bai zo ya yi abovin ɗinta ba. Daman already na faɗa muku dokar ita ce duk wata valid order block price baya taɓa zuwa ya yi breaking ɗinta. So that bacin na yi makin ɗin valid order block ɗina, so that sai me zan jira confirmation na change of character, so that gashi nan an samu, ga inda aka samu choch ɗina nan, change of character. So bacin an ce how to identify this is a valid change of character. So dalilin da ya sa ne identify ɗin wannan valid change of character ne shine wani price ɗin bai zo ya yi break of structure ba, wato boss kenan, ba a samu break of structure na ɓangaren sell ba, na ɓangaren sell side break of structure, so that ba a same shi ba. So that kawai abin da aka samu, an samu retracement, wanda muke kiran hakan da pullback, wanda shine daidai nan zone ɗin, wanda zan yi makin ɗinsa domin ku gani. So this is our second order blocks. So this is our second order blocks. Sannan kuma idan kuka duba za ku ga, idan kuka duba za ku ga price ɗin ai shi ma still bai yi aboving ɗin wancan ba. So that wannan kenan. So bacin nan kuma me? Bacin nan, so an samu a good change of character, sannan kuma price ɗin ina buƙatar ya yi retracement. So ga retracement ɗin da muka samu na confirmation ɗina, wannan order block ɗin, so that wannan valid order block ne ita shi ma, sakamakon wani price ɗin bai zo ya ƙara wuce shi ba. So wannan ma is a valid order blocks, wannan ma order blocks ne. So every valid order block price baya iya breaking ɗinsa. So wannan kenan. Sannan kuma me valid change of character da aka samu shine ba ƙara samun wata change of character da ta zo ta wuce wannan ba. Inda an samu, so ta tashi daga valid change of character ta koma break of structure. So that bacin nan an samu wannan confirmation, na gama samun wannan confirmation, so nan gurin ya zama valid pullback kenan, pullback testing. So that pullback shine misali price ya ƙara canja character ya juya, amma kuma bai ƙarasa kusa da wancan another change of character ɗin da ya yi ba. Sannan kuma kasuwa ta ƙara juya ta ɗau direction. Za ku ga dai gurin ya fitar da valid like order blocks haka. Ya yi retracement mai kyau, ya juya, shine valid order block. Ba wai kawai candle ya ɗan je ya ɗan dawo ba. Ya je ya ƙara cire liquidity na wasu, sannan ya ƙara change of character, shi ake kira da valid pullback points. So that every valid pullback points za ka ga shi kuma price yakan juya. So that wannan kenan. So that a daidai zone ɗin nan an samu valid pullback kenan, kuma gashi nan an ƙara fitar mana da wata OB ɗin. So that kun ga na samu a nan gurin na yi makin ɗin valid change of character ɗina. So that duk lokacin bacin nan kuma me ya faru, za ku ga kasuwa boom sai da ta fita. So gashi nan kasuwa ta fita har izuwa nan gurin, daga nan ma still aka ƙara samun wani VPB ɗin, valid pullback kenan, shi muke kira da VPB,
VPV, so that wannan kenan sun ma still zan yi marking ɗinsa, so that a wannan zone ɗin shi ma gashi aka ƙara zo aka yi retracement, still in kuka duba za ku ga ai candle ɗin bai zo still ya ƙara breaking ya kamo wannan ba, da candle ɗin ya yi retracement bai zo ya yi breaking ya kawo wannan ba, so that kaga wannan valid order block ce, wannan ma valid order block ce, so bacin nan wannan ma is another second valid order blocks, so da sannan kuma price ɗin yana respecting na TKTC ɗinmu, wato trend line Kitachi's confirmations, so that wanda kuma already duk lokacin da aka samu break trend line Kitachi's confirmation, so da za ku ga price za ku ga me an samu breaking na trending movements, so that wanda kuma yanzu zan yi muku bayanin wa'innan abubuwa da na faɗa domin su zauna a kanku sosai da sosai. So a nan gurin na ce an samu second first pullback ɗinmu gashi nan, first pullback ɗinmu gashi nan valid order blocks ɗinmu, so da second pullbacks ɗinmu gashi nan shi ma valid order blocks ne, gashi nan kasuwar still tana ta tafiya, ga third wannan ɗinmu nan kuma shi kuma third retracement, kaga wannan retracement ne ba valid pullback ba ne. Duk lokacin da aka samu valid pullback, saboda kasuwa takan tafi sosai, valid pullback duk lokacin da muka same shi muka yi finding ɗinsa a kasuwa, za ga kasuwa ta tafi sosai, so that nan kuma gurin misali a daidai nan gurin kuma aka samu invalid pullbacks. Dalilin da ya sa ya zama mai invalid pullbacks, da ya tafi mai price ɗin ya dawo boom, da ya dawo kuma sai ya ƙara cire musu liquidity, so that a lot of traders kuma sun zata abin da aka samu a nan gurin shi za a samu a nan gurin, shine nan ya saka traders ɗin suka ƙara jiran a samu wani retracement, saboda na gaya muku valid pullback shine misali a samu valid retracement, ba kawai wai kasuwa misali, sorry bari in ɗan yi muku wani ɗan misali kaɗan a daidai nan gurin, ba wai haka ake nufi ba, ba wai haka ake nufi ba, misali kawai kasuwa tana tafiya like just a trend a haka misali kawai sai kasuwar ta ɗan yi haka ta dawo haka ta ci gaba da tafiya, to wannan ba valid pullback bane, retracement ne. Fatan an fahimta, bari in ɗan ƙara nuna mana shi. Misali kasuwa tana tafiya a haka, tana tafiya, so kawai sai misali kuka ga an ɗan samu haka an ɗan juya kuma, so wannan ba valid pullback bane, retracement ne. Misali valid pullback, misali kun ga nan a nan gurin mun samu valid pullbacks, so that muna jiran mu ƙara samun valid pullbacks, so valid pullbacks sai muka samu misali kamar haka, kun ga kasuwar bata kawo mu wannan second order blocks zone, valid order block ɗin namu ba, so da shi ma wannan bai ba, so that wannan shi ake kira da valid pullbacks, kasuwar ta yi already ta yi pullback testing, ta juyo sannan kuma ta ƙara ɗiban wani liquidity ta kuma, amma kuma still kasuwar bata zo ta yi breaking ɗin wannan na farkon ba, so that idan ka ja trend line ɗinka za ka gani, so that a daidai nan kuma mun samu invalid pullbacks, wanda already nan gurin shi ma bari mu yi marking ɗinsa. Da kasuwar already ta je ta cire liquidity na equal side liquidity, so da a daidai nan gurin a lot of traders they are just expected a valid order block ne a nan gurin, valid order block za ta ƙara fitarwa, so da sai suka ƙara shiga kasuwar a daidai zone ɗin nan, so da suka shiga kasuwar kuma me ya faru a daidai kasuwar gashin da suka shiga a daidai nan me ya faru, boom, sai kasuwar ta zo ta ɗebe musu liquidity, kaga kasuwar misali me a nan gurin ta yi break of structure, so that yanzu kuma me yanzu kuma sellers ne za su karɓi kasuwar, tunda already kuma duk lokacin da kasuwa ta sannan kuma idan misali kuka yi analyze kuka duba za ku ga misali kasuwar ai ta dawo zone ɗinta ne, ta dawo optimal trade zone ɗinta, asalin inda misali ta taso, already kun ga tun daga nan muka fara analyze na kasuwar, sannan kuma tun daga nan nake nuna muku abubuwan da yake faruwa, sannan kuma daga daidai nan gurin sai kasuwar kuma ta tsaya, so nan gurin equal high ne, equal swing high, fatan an fahimce ni, equal swing high ne nan gurin, so tunda equal swing high ne nan gurin, kun ga nan gurin ta dawo actual optimal trade zone ɗinta kasuwar, sannan kuma wannan kasuwa abinda kasuwar ta dawo nan gurin sannan ta yi breaking, bari in ja mana layi shi kuma in faɗa muku abinda ake kiran shi. So abinda kasuwar ta yi a daidai nan gurin, abinda muke kiransa shine muna kiran shi OEPB, over equal price breakout, so that wannan zone ɗin kenan, so da dalilin da yasa na ce over equal price breakout, misali kun ga
wannan shine actual trade zone ɗinmu da muka fara trade ɗinmu, sannan kuma muka yi winning trade ɗin saboda mun samu valid order block, mun samu valid pullbacks, sannan misali kasuwar ta tafi ta bamu abin da take bamu. A nan ma da mu za mu ci sell, kasuwar ita ma ta ƙara bamu, ta fitar da abin da ta fitar a daidai nan gurin. So that bacin nan kuma da kasuwar ta dawo, maimakon ta tsaya a daidai wannan zone ɗin, bari in ɗan muku makin ɗin shi. Sorry. Yawwa. Misali kun ga maimakon ta tsaya a equal price ɗinta ta juya, sai kasuwar kawai ta yi break of structure a daidai nan gurin. Sai kasuwar kuma ta ƙara still break of structure a daidai zone ɗin nan. Sai kasuwar ta yi break of structure. So da kasuwar ta fitar da boss a daidai nan gurin, ta yi break of structure kenan. Sorry. So da bacin a daidai nan gurin, kasuwar ta yi break of structure. Gashi nan da kasuwar ta yi break of structure kuma sai ta fitar da OEPB, wato over equal price breakouts. So that wannan shine over equal price breakouts ɗin da muka samu, gashi nan na yi makin ɗinsa. So sai kuma kasuwar ta fitar da optimal trade, ta fara trade based on optimal trade zones. So that ta ƙara fitar da wani ɓangaren na gudanar da trading ɗinta, wanda idan kuka duba za ku ga a daidai nan gurin na yi makin ɗinsa, nan gurin baki ɗaya na yi makin ɗinsa. So nan optimal trade zone ne, misali inda asalin kasuwar take gudanar da yanzu kuma trade ɗinta. So fatan yanzu na faɗa muku dalilin da ya sa kasuwar ta yi break of structure. Da ta dawo daidai zone ɗinta, bacin ta dawo zone ɗinta na swing, sai kawai kasuwar bacin nan a daidai nan gurin kasuwar ta fitar da invalid, bacin kasuwar ta fitar da invalid pullback testing. So that me ya faru a daidai kasuwar, sai kuma ta yi breaking kuma ta canja character a daidai zone ɗin nan. Gashi nan inda kasuwar kuma ta canja character. So da ta canza character kuma sai ta fitar da valid order blocks a daidai nan gurin. Valid order block ne a daidai zone ɗin nan. A daidai nan, wannan ga order block ɗinmu nan, wannan shine order blocks ɗinmu, ga FVG ɗinmu nan wanda aka cike shi. So da bacin FVG ɗinmu da aka cike, ko ka ce inefficiency ko ka ce imbalance. So da kasuwar me ta yi, gashi nan boom, sai da ta fita, ta ƙara fitar da still abin da take ƙara fitarwa. So shi yasa kasuwar gabaki ɗayanta ilimi ne. Amma kuma wannan karatuttukan da nake, idan baka sa irin ilimi ba, idan baka yi mai kallon ta nutsu ba, babu abin da zan ce zaka iya fahimta. So that wannan candle ɗin da na ja haka, so valid order block ɗin mu na ja. So that kun gan shi shine valid order block ɗin da aka samu. Sannan kuma dalilin da ya sa kasuwar ta break, tana buƙatar ta break of structure na wannan zone ɗin. Dalilin da ya sa kasuwar ta break of structure na wannan zone ɗin, saboda TKTC, trend line key touches confirmation. So yanzu mun samu break trend line key touches confirmation. Dalilin da ya sa haka shine, bari mu ja trend line mu gani. Bari mu ja trending line. So bari ku gani. Boom. Kun ga misali, kun ga order block ɗinmu number 1, touches 1 kenan. Valid order block ɗinmu nan gurin. So valid pullback kenan. Shi ma touches 2. So a touches 3 kuma sai kasuwar ta yi breaking. So duk lokacin da aka samu breaking, so kasuwar tana buƙatar ta canja character. Tana buƙatar misali ta canza movements. Ana nuna maka duk lokacin da aka samu irin wannan misali TKTCB break ɗin nan, trend line key touches confirmation breaks. So ana nuna maka cewa kasuwar za ta canza wani direction. Misali shine an ce TKTC trend, na ce muku is represents the trend line key touches confirmation. Misali kun ga touches 1, kun ga touches 1 ɗin, wannan shine valid order blocks ɗinmu, 1 kenan, 2, 3. So a daidai nan gurin kuma sai kasuwar boom ta yi breaking. So ta yaya za mu duba ta yi breaking? Za ka ga misali kasuwar ai ta dawo inda last order block ɗin can take. Gashi na idan kuka duba za ku gani. So da duk lokacin da aka samu break na trending line kamar haka, na wannan pullback ɗin da na gaggaya muku, so da za ku ga kasuwar gaba ɗaya ta canza wata akalar, ta yi wata akalar. So idan kuka duba za ku ga kasuwar ai ta yi wata akalar ne yanzu, ta fitar da wata akalar ne. So da kun gani dai, kun ga yanda misali da aka samu TKTC, za ku ga already ina sa TKTC. So TKTC is represents the trend line key touches confirmation. So key touches ɗin ana nufin key touches na valid pullback. 1 valid, ko ka ce valid order block 1, valid order block 2, invalid order block 3. So a invalid order block ɗin nan kuma da aka samu, sai aka samu break of structure. Boom. Gashi nan boom, kasuwar kuma sai ta dawo har inda wannan yake. Har inda wannan yake. So in dai kasuwar ta dawo a part of TKTC, so setup ɗin, wannan setup ɗin da za a tafi holding zuwa sama ya wargaje. So da kasuwar za ta canza trading ne based on wani ɓangaren.
So kun ga dalilin da yasa aka canza trading based on wani ɓangaren. Idan kuka ja trend line naku za ku gani, sannan kuma za ku ga an canza trade ɗin, kasuwar ta fara tafiya high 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 low, high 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 low, high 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 low. So dalilin da yasa kasuwar ta canza wannan akalar, sannan kuma kasuwar ta fasa yin sama kenan saboda wannan break na TKTC da aka samu, trend line Kitachi's confirmation breaking. So 1 2 a na 3 din sai aka yi breaking, sai kasuwar ta fara high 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 low, high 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 low, high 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 low. So wannan kenan. So sannan kuma kasuwar ta dawo trade based on optimal trade zone, OTZ, optimal trade zone. So that a daidai nan gurin kun ga valid order block ɗina nan na yi marking ɗinta, ita ce valid order block ɗina. So change of character ɗina ma shi ma change of character ɗinmu da aka samu a nan gurin, bari mu yi marking ɗin shi. Change of character ɗin da aka samu a daidai nan, gashi nan shi ma na yi marking ɗin shi. Gashi nan shi ma yawwa na yi marking ɗin valid change of character ɗin da aka samu. So gashi nan shi ma na yi marking ɗinsa kamar haka. So that wannan shi ma valid change of character ɗinmu ne da muka samu, sorry. So that now shi ma valid change of character ne wanda muka same shi shi ma. Shi ma valid change of character ne, wannan change of character ɗin da aka samu. Sannan kuma already ga valid order block ɗinmu nan, sannan already inefficiency ko mu ce FVG ɗinmu gashi nan already an cike shi daga cikin nan gurin. Fatan an fahimta. So in baka sa idan ilimi ba, in baka sa tsaya ka lura ba, duk karatun da muke ba za ka rinƙa wannan ba. Sannan kuma ka sami paper da biro already kana jotting abubuwa masu muhimmanci. So yanzu kun ga misali kasuwar ta canza akalar trade based on optimal. So gashi nan kasuwar yanzu ta canza akala na trading ɗinta. So gashi nan a daidai nan goma gurin, kun ga nan gurin nan gurin da nan gurin da nan gurin, nan gurin nan kuma gurin equal swing high ne, wanda misali in aka ce equal abun wanda ya zo a daidai kenan, swing kuma misali kun ga muna analysis ɗinmu ne a 4 hour swing trading kenan ko, high kuma sama kenan. So equal swing high. So fatan an fahimce mu kenan. So nan kuma buy side liquidity na equal swing high. So wannan equal swing high ɗin namu, bari yanzu za mu matso da shi tsakiya. So equal swing high ɗinmu wannan shine zone ɗin da aka samu equal swing high. So a daidai nan gurin yanzu analysis ɗinmu yana daidai nan. Kun ga valid order block ɗinmu, ga valid change of character ɗinmu. So wannan kuma zone ɗin kun ga mu da ya juya mana tunda yanzu buy za mu nema. So wannan zone ɗin kuma shi ya zamto valid pullback zone ɗinmu. Wannan zone ɗin bari ne mana marking ɗin shi. Bari ne mana marking ɗin shi. Fatan ana tare da ni. Fatan ana tare da ni. So that wannan zone ɗin shine valid pullback zone ɗinmu. Sannan kuma and also he is a valid order blocks. Dalilin da yasa ya zama valid order blocks shi ma shine, so wannan shine misali valid order blocks ɗinmu already da muka samu, valid change of character da muka samu. So wannan shi kuma shine valid pullback wanda na ja yanzun nan. Wannan shine valid pullback, sannan kuma valid order blocks. Idan ku duba za ku ga price ɗin ya juya, sannan da ya juya kuma ya wuce inda ya juyo ɗin. Ina ne inda ya juyo? Daidai wannan zone ɗin kenan. Bari shi kuma ma in ƙara ja mana shi. Wannan zone ɗin in kuka duba, so za ku ga ya wuce inda ya juyo. Za ku ga ya wuce inda ya tashi. Kun ga misali nan ne asalin inda misali ya tashi. So ana buƙatar in har ya gama misali wannan, in har zai zama valid, muna buƙatar ya dawo ya wuce daidai inda ya tashin nan. So kun ga nan ne daidai inda ya tashi kenan ko? So kun ga gashi nan price ɗin ya zo ya wuce inda daidai ya tashin nan. So da ya tashi ɗin nan, so da shi ya bani cewa wannan is a valid order block, valid second order blocks. Wannan shine valid first order blocks ɗinmu. Wannan shi kuma shine valid second order blocks ɗinmu. Za ka iya sa valid second order block, V kenan. Valid second order block, VSO kenan, valid second order blocks. So da za ka iya marking ɗin shi a haka, ko kuma ka yi marking ɗin shi a fullbacks. So da daga shi da aka samu retracement ɗin, da price ɗin sai da ya zo boom, sai da ya tafiya sosai. So that a daidai nan gurin sai kuma price ɗin gurin nan jan line nan da na yi, shi kuma equal sell side liquidity kenan. Wannan line, so equal sell side liquidity ɗinmu. So wannan shi ne. So gashi nan equal sell side liquidity shine SSL. So that nan gurin daga nan zuwa nan misali kun ga ana trade ne based on optimal trade zone. Misali trade ɗin an fara da price ɗin ya zo nan gurin, gashi nan misali aka ƙara samun valid order block, price ɗin ya zo nan gurin.
so that aka ƙara dawowa sai wannan kuma dalilin da yasa aka samu wannan order block ɗin shine ana trade ne misali based on wannan optimal trade zone ɗin, so that da price ɗin ya zo sai ya ƙara cirar wani liquidity da yake nan zone ɗin, so that da ya zo ya ƙara cirar wannan liquidity da yake zone ɗin sai misali ya ƙara tashi. So da kun ga nan shine nan high ɗinmu, nan high low ɗinmu, so that a high low ɗinmu ma still position ɗin ya ƙara cirar liquidity, a high ɗinmu ma haka high low, so that a daidai nan gurin kuma still position ɗin sai ya zo ya ƙara ciran equal side liquidity, so that a daidai nan gurin ai an samu equal side, that is why ya cire liquidity, so that da ya cire liquidity kuma still dai sai kasuwar ta ƙara ana dai trade based on high low dai kawai, so that as you as a trader nan ma kawai zaka kira shi, you just call it as a CR flip zone, so that shi ma CR flip zone ne, so that no matter you trade in this zone. So actual trade ɗin an yi shi ne a wannan equal swing high ɗin nan da kuma equal swing low. So ga equal swing low shi ma, so that wannan shine equal swing high ɗinmu, nan kuma shine equal swing low ɗinmu, saboda an yi trade ɗin based on optimal trade zone kenan. So a daidai wannan zone ɗin kenan. So a daidai nan zone ɗin kuma a nan aka cire sell side, buy side liquidity, wato liquidity na ɓangaren buy kenan, na ɓangaren buy, so that ga order block ɗin da ya cire final liquidity na buy side liquidity, wanda shine already ne marking ɗinsa na sa BSL. So BSL ɗin nan yana nufin buy side liquidity, so SSL ɗin nan kuma yana nufin sell side liquidity, so that a daidai wannan day zone ɗin kawai misali an yi trade ne a equal swing high da kuma equal swing low, sannan kuma duk abin da ya faru a kasuwar na nuna muku shi, so that sai aka zo misali sabon lale a daidai nan. Kun ga mun gama da duk nan gurin na nuna muku dalilan da yasa aka same shi, sannan kai karan kanka ma zaka iya zuwa kai identify na kasuwar domin ka iya yin makin wannan abubuwan, so that yanzu kuma saura nan gurin. So a daidai zone ɗin nan ma dai still ga valid order block ɗinmu nan, wannan shine valid order block candle ɗinmu wanda zan ja shi kamar haka. Dalilin da ya zama kuma valid order block a gurina shine nan ba a samu wani da aka yi pullbacks, so that price ɗin bai zo ya yi aboving ɗinsa ba, so that wannan valid order block ɗinmu ne, so that wannan zone ɗin kuma change of character zone ɗinmu, so that still kuma me ya faru a kasuwar, still me ya faru, so yau kun ga retracement ɗin da aka samu, so wannan valid order block ce a gurin, so kuma sannan za mu iya cewa invalid pullback, so that wannan zone ɗin is an invalid pullback, saboda ai kun ga an ɗan yi retrace kaɗan, da aka retrace ɗin kuma sai kasuwar ta ci gaba da sell, so da aka ci gaba da sell ɗin kuma sai kasuwar ta zo ta fitar da valid order block, wanda shine nan gurin, wanda za ku already na yi marking ɗinsa, so that gashi nan shine gashi nan, still kuma za ku ga idan ka ja trend line za ka ga still money da market, wanda zan ja shi a yanzu kamar haka ka gani, tun daga kan order blocks ɗinmu ga misali invalid order block ɗinmu ko sannan invalid pullbacks, so that har izuwa valid pullback za ka ga mun ci sell sosai a ɓangaren swing, so da ɓangaren swing wannan ba ƙaramar tafiya ba ce ba a 4 hour time frame analysis, so that kun ga yadda wannan order blocks ɗin da kuma pullbacks ɗin ya yi aiki, da kuma change of character da aka samu a daidai nan gurin, so that kun ga abin da aka samu a daidai nan gurin kenan, tunda already kar ku manta muna identifying ne na market structure baki ɗaya, so that daga daidai nan gurin kuma gashi nan da daidai gurin da na ja trend line, fatan ana tare da ni, so that a daidai nan gurin wannan candle ɗin kuma wannan candle ɗin shi ya cire buy side liquidity, so wannan kuma shi ya cire sell side liquidity. Idan kuka duba za ku ga shine ƙarshen last a wannan tafiyar da muka yi, shine ƙarshen last liquidity grabbing da aka yi a kasuwar. So wannan kuma na sell side kuma shine shi ma ƙarshen sell side liquidity da aka cira a wannan kasuwa. So fatan ana tare da ni, sannan kuma ana fahimtar inda nake so na dosar da ku, domin kasuwar ina so ne na ga ta dawo hannunku. So already an fahimci karatun da aka samu a daidai wannan zone ɗin. Fatan an fahimci karatun da aka samu tun daga buy side liquidity ɗin nan har izuwa sell side liquidity. Fatan an fahimci dai wannan gurin, so that wannan kenan. So bari in ƙara maimaita muku. So wannan tun daga lokacin da misali aka yi trade based on optimal trade zone ɗin nan, aka zo daidai nan gurin
kun ga nan gurin shine equal swing high ɗinmu, nan kuma equal swing low ɗinmu. So gashi nan mun yi identify na market. So wannan kuma shi ya zamto buy side liquidity ɗinmu, tunda shine ƙarshen final liquidity da aka cira a ɓangaren buy. So sannan kuma aka fitar da valid order block. Bacin valid order block da aka fitar ita ce wannan wanda na ja, sai valid change of character wannan kenan. So da aka samu valid change of character, me ya faru a kasuwa? Boom, ƙasa ta yi, har aka zo aka cire sell side liquidity, wato wanda shine wannan. So fatan wannan order block ɗin da ya zo shi ya cire sell side liquidity na ɓangaren sell kenan. So fatan an fahimci wannan, fatan kun ga yanzu kuma mun gama da wannan zone ɗin. So za mu ɗan ƙara turawa gaba, wanda kuma misali wannan invalid order block ne, sannan kuma invalid pullback. Dalilin da yasa ya zama haka, da price ɗin ya breaking, wani price ɗin ya zo ya yi aboving ɗinsa ya wuce shi. Idan kuka duba da kyau za ku gani, wanda bari in sa muku trend line domin ku samu confirmation ɗin da nake so ku samu. There is an invalid order block. Misali kun gani? Idan kuka duba da kyau, kun ga wannan gurin zone ɗin is an invalid order block zone. So gashi nan na ja muku. So za ku iya kiran zone ɗin da boss, wato break of structure. Wannan zone ɗin da na ja za ku iya kiran shi wato the boss, wato break of structure zone kenan. Break of structure zone. So wannan zone ɗin boss zone ne, wato break of structure zone, ko ka ce pullback zone. So wannan break of structure zone ne, wannan ne pullback ɗinmu, pullback testing zone ɗinmu. So da tunda aka yi pullback testing ɗin, aka cire liquidity na wannan na wa'annan invalid ɗin. Invalid ɗin da suka zata wa'annan trader da suka yi trade based on wannan pullback ɗin da aka samu a nan gurin, sun zata is an valid order block. So su aka zo aka cire wa liquidity, sannan kuma aka tashi valid pullback na wannan tafiyar. Wannan ce yanzu kun ga yanzu wannan zone, wannan shine valid pullback ɗin da aka samu da ɓangaren swing. So daga nan kuma har kasuwar ta zo ta ƙara ciran sell side liquidity a wannan zone ɗin. So that wannan kuma shi ya zamto kuma yanzu valid order block ɗinmu. Tun daga nan gurin kasuwar tafiyar da ta yi har sai da ta zo nan gurin. Da ta zo nan gurin kuma wannan candle ɗin shine na last candle that is grab the liquidity. So gashi nan wannan shine last candle ɗin da ya cire liquidity. So kun ga mun gama da wannan ɓangaren, saura wannan ɓangaren, wannan candle ɗin da ya cire liquidity. So wannan candle ɗin da ya cire liquidity a daidai nan gurin, bacin ya cire liquidity, idan kuka duba bacin ya cire liquidity, so muna buƙatar wannan gap ɗin a zo a cike mana shi. Shine wannan candle ɗin da ya zo sai ya cike mana wannan gap ɗin namu. Gashi nan misali bari in nuna mana shi. Wannan misali, wannan order block ɗin da ta fita, so that muna buƙatar a zo a cike mana wannan inefficiency, ko mu ce imbalance, ko mu ce fair value gap. So wannan zone ɗin muna buƙatar a zo a cire mana shi. So muna buƙatar wannan gap ɗin a zo a cike mana shi. So that shine aka samu wa'annan candle ɗin guda biyu. Shine aka samu wa'annan candle ɗin guda biyu. So yawwa guys, abinda nake so a lura, retracement ɗin da aka samu a daidai wannan zone ɗin, retracement ɗin da aka samu an zo an cike wannan fair value gap ɗin, ko kuma ku ce inefficiency, ko kuma ku ce imbalance. So bacin an cike shi, da aka ɗan yi retracement, boom, sai kasuwar ta fita. Gashi nan boom, kasuwar ta fita. So that ina identifying ɗin market ɗin ne, domin in nuna muku kuma yanzu daga yanzu market ta dawo hannunku. So that gashi nan kasuwar boom ta fita. So da ta fita boom ɗin nan, kasuwar ta zo ta yi retracement. So gashi nan da ta retracement ɗin, ta fitar da invalid change of character. Gashi nan wanda shine wannan line da na ja, invalid change of character, sannan kuma invalid order block. Dalilin da yasa na ce invalid order block, so da price ɗin ya juyo, an samu wani price ɗin ya boom, ya yi break of structure. So da aka samu wani price ɗin ya zo ya haka, boom, ya break of structure. So da kun ga an samu invalid break of structure. An samu invalid break of structure. So daga FBG nan ma shi ma nan gurin invalid fair value gap aka samu. So a wannan zone ɗin shi ma still invalid fair value gap aka samu, ga ta nan ma na saka ta. So nan kuma still daga saman nan kuma invalid order block, invalid change of character, invalid fair value gap. Komai a daidai nan gurin invalid aka samu, tunda misali price ɗin yayi da ya juya sai kuma ya ƙara juyawa. Misali kun ga da price ɗin ya zo ya cire liquidity na sell side, na buy side liquidity, bacin ya cira, misali in kuka duba yayi over equal price breakout, wato OEPB.
over equal price breakout, shi ake kira da OEPB. So gashi nan in kuka ja, bari in ja muku shi kamar haka, ku ga OEPB, over equal price breakout. So da misali kun ga da aka zo don zone din, tunda kun ga duk lokacin da misali price ya zo daidai equal ɗinsa, ana expected ɗin zai juya ne. So da sai price ɗin ya yi over equal price breakout, bacin ya yi over equal price breakout sai kasuwar ta cire wannan order block ɗin, ya cire liquidity. Bacin ya cire liquidity wannan order block ɗin, sai ya juya. Da ya juya misali kun ga sai kuma setup ɗin a daidai nan gurin, ina jiran pullback ɗin da zan hau trading ɗin, sai kuma setup ɗin ya yi breaking. A maimakon misali wannan juyawar da za a yi, price ɗin ya dawo wannan daidai zone ɗin nan, daidai wannan zone ɗin na order block. Shi sa duk abin da ya faru a kasuwan nan ma ilimi ne. Ku lura a daidai gurin nan don Allah, zan ɗan nuna muku wani karatu mai muhimmancin gaske a daidai zone ɗin nan. So da Allah a lura da daidai zone ɗin nan, zan yi wasu maganganu a kai. Tarin ilimi ne a gurin nan sosai da sosai, wanda zan ƙara fasa baƙi a kan gurin, sannan kuma zan ƙara yin bayanin shi yadda za a fahimta. Tunda komai invalid aka samu, komai da aka samu a nan gurin ba daidai yake ba. So that a biyo ni. So a daidai nan gurin na ce an samu OEPB ko over equal price breakout a daidai nan gurin. Misali tunda an samu equal price, so price ɗin ya juya mana, amma sai da ya je ya ciro liquidity. Bacin ya ciri wannan liquidity, ya fitar da order block, invalid order block kenan a daidai nan gurin. Ina muku magana ne a daidai nan gurin. Bacin an fitar da wannan invalid order block ɗin, ga FVG ma ita ma invalid, ga change of character wannan line da na ja, wannan line shi ma change of character invalid, sai setup ɗin ya yi breaking. A maimakon misali juyo wannan da za ta yi, price ɗin aƙalla ya zo daidai wannan zone ɗin, ya cike fullback ɗinsa, ya dawo inda ya tashi. So that in price ɗin ya dawo inda ya tashi, so kun ga kenan mun samu confirmation ɗin cewa sell za a ci gaba da tafiya. To amma me, still price ɗin ai bai dawo wannan zone ɗin ba. Still price ɗin bai dawo wannan zone ɗin ba. Kun ga wannan kuma ita kuma ta tabbatar mana da cewa ita ɗin valid order block ce wannan. Ta tabbatar mana da cewa ita ɗin valid order block ce. So that ga ta nan na ja layi ita ma a ƙasanta. So that bacin ta tabbatar mana ita ma da valid order block ce, price ɗin sai ya ci gaba da miƙewa. Price ɗin sai ya ci gaba da miƙewa. So that da price ɗin ya ci gaba da miƙewa, har sai da ya zo nan gurin, ya zo wannan zone ɗin, ya ciri liquidity. So that idan kuka duba za ku ga a daidai nan gurin kuma an samu CR flip, wato consolidating and ranging flip zone. So sannan kuma bacin wannan consolidating and ranging flip zone ɗin da aka samu, so an samu break of structure. That is why nan gurin ya zama dala. An ciri dala kenan. So that an yi grabbing liquidity, an yi menene, an yi dai hatsaniya a daidai zone ɗin nan. So an samu consolidating and ranging flip zone. Sannan kuma na ce muku duk lokacin da aka samu consolidating and ranging flip zone, so that akan samu kasuwa ta fita. So a daidai zone ɗin nan abin da aka samu kenan. A daidai wannan zone ɗin consolidating and ranging flip zone. So saura OTE. Wannan OTE ɗin ban yi maganarsa ba. OTE, optimal trade entry. To kun ga misali wannan order block ɗin nawa, so ita ma optimal trade entry ɗina ce, wacce zan nemi buy kenan. Optimal trade entry, asalin inda misali kamar za mu ce ka ɗau entry ka shiga trade ɗin. So da shi ne OTE ɗinka, optimal trade entry zone ɗinka. So optimal trade entry. So shi ne nan zone ɗina, gurin pullback ɗin nan da aka samu, wannan last order block ɗin da aka ta fita. Sannan kuma shi ne OTE zone ɗina. Sannan kuma wannan daga saman shi ne break of structure ɗin da aka samu. So kun ga wannan tun daga valid order block ɗin nan, pullback testing, ko kuma ka ce valid pullback, ko kuma ka ce valid order block da aka samu. Kun ga daga dai nan ne optimal trade entry ɗina. So kun ga inda maybe na yi risking wannan last order block ɗin. So daga nan kuma na yi targeting ɗin can sama. So daga nan kuma mai kasuwar boom har ta zo nan gurin ta gama hatsaniyarta, ta cire liquidity da za ta cira. So consolidating and ranging flip zone ne. So duk liquidity ne a nan gurin, duk kuɗi ne a daidai nan gurin sosai da sosai. Duk inda ka ga ranging ba a so kai trade a gurin. So domin a daidai gurin market tana buƙatar ta ciri kuɗi sosai, tana buƙatar kuɗi ne. Duk lokacin da ka ga an samu consolidating and ranging flip zone, so wannan zone ɗin ai ba komai bane aka samu a gurin, sai in banda dala drawdown. So kawai dala aka samu a nan gurin, kawai nan zone ɗin kawai is an ranging flip zone. Fatan an fahimci ni. Ranging flip zone.
So consolidating and ranging flip zone ba a buƙatar ma kai trade a daidai nan gurin. So nan gurin zone ɗin kuma misali har aka ci gaba da tafiya so that a daidai nan gurin ne kuma sell ɗina ya ƙare. So bacin misali na yi taking profit, fatan duk waɗannan abubuwan da na yi na bayan nan an gama da su, saura kuma na gaban nan. So shi kuma a gaban nan me aka samu a daidai nan gurin? Abin da aka samu a nan gurin an samu BPR, balance price range, balance price range, balance price range. So abin da aka samu a daidai nan gurin kenan. Idan misali kuka duba an samu balance price range. Menene balance price range? Da yayin da misali muka samu equal high ko misali muka samu equal low, sannan kuma me muka samu duk a guri ɗaya, muka samu order blocks and change of character guri ɗaya, yayin da misali kawai dai price ya taso ya ɗaro, ya taso ya ɗara daidai ya ɗara daidai last price ɗinsa. So shi ake kira da balance price range. Yayin da misali kamar haka, bari mu ɗau face na baku example da shi. So meye balance price range? Misali kamar kasuwa ce aka fara ta, misali kamar haka aka fara kasuwar da ɗan ranging. Kasuwa muce misali aka fara ta kamar haka kawai, sai kasuwa ta fita kamar haka. So da kasuwan nan misali ta fita kamar haka, sai misali ta dawo. Da ta dawo sai ta ƙara komawa saman nan. Da ta ƙara komawa saman nan sai ta ƙara dawowa kuma ta ci gaba da sell. So wannan abin da aka samu a daidai nan gurin, bari in ja mana shi da trend line. Sorry. So yanzu ina ba mu misalin BPR ne, wato balance price range. So a daidai nan gurin an samu balance price range. A daidai wannan zone ɗin an samu wato balance price range. Balance price range. Balance price range. So a daidai wannan zone ɗin an samu balance price range. Dalilin da ya sa na ce an samu balance price range shine misali balance an samu nan gurin tsakiyar nan nasu shine balance ɗin. Price ɗin kuma shine ayi daman wannan tafiyar da yake. Wannan tafiyar ta candlestick ita ce price. Wannan misali tafiyar da kasuwar take, misali ai duk price ne yake tafiya. To range kuma me? Ya zo kai ɗaya kenan. Kun ga balance price range. So duk lokacin da kuka ga wannan yayi affected a kasuwa, so shi ake kira da BPR, balance price range. So duk lokacin da aka samu kuma balance price range, so maybe kasuwa kuma ta ɗan ƙara ciran sell side liquidity ko buy side liquidity, sannan boom ta ci gaba da ƙasa. So fatan an fahimci menene balance price range. Fatan an fahimce shi. So muna balance price range ko? So kun ga misali tsakanin waɗannan biyun aka samu balance price range. Gashi nan kamar misalin da na baku a nan gurin. So a daidai zone ɗin nan aka samu balance price range. So nan kuma wannan zone ɗin da kuka ga na yi marking ɗin shi, gaba ɗaya nan zone ɗin da aka samu balance price range, kun ga za mu kira shi ne da previous swing high ɗinmu, wanda shine wannan na yi marking ɗinsa. Previous swing high, previous swing high, previous swing high. So previous misali abin da yake na baya, misali kamar abin da za ka ce na baya kenan ko? So swing kuma fa ba muna analysis ɗinmu ne a 4 hour ba, to analysis a 4 hour kun ga swing trading za ka yi kenan. High kuma fa sama kenan. So fatan ana fahimtar wannan dalla-dallan karatu, gwaggwaɓan karatu, kuma karatu mai tarin tsada, wanda already muna faɗa ilimin kuɗinka bai isa ya siya maka waɗannan karatuttuka ba, sai dai kawai Allah. So kun ga misali a daidai nan gurin dalilin da yasa aka samu invalid change of character a daidai nan shine misali bacin an samu change of character, me ya samu? An samu break of structure, an samu breaking. Da aka samu breaking ɗin nan shi yasa wannan ta zama invalid change of character. So kuma dalilin da yasa me wannan ya zama valid change of character, misali da aka samu wannan valid change of character ɗin, da aka samu wannan valid change of character ɗin, na samu bacin mun samu fitar da valid order block ɗinmu, so ga valid pullback ɗinmu, so ga valid second pullback, first pullback ɗinmu, ga valid second pullback ɗinmu nan, so that is why wannan ta zama valid change of character. Sannan kuma da dalilin da yasa ta zama valid change of character, bacin change of character yayi affected, me ya fara a kasuwar boom. So amma a daidai nan gurin kuma za mu ƙara karatu sosai. I think karatun ma namu mun kusa gama identify ɗin market structure ɗin. Tunda identify na market structure abu ne mai wahala sosai. So amma duk da hakan za mu daure mu ƙarasa shi, domin kuma kai ka ƙara fahimtar inda ake so a nusantar da kai da kuma inda analysis ɗin ya dosa. So
a daidai wannan zone ɗin an samu valid change of character. Dalilin da ya sa saboda me wannan ma gaba ɗaya aka samu. So already bacin already na gaya muku buy ɗina ya ƙare a daidai nan gurin. So sannan kuma an samu BPR balance price range wanda shine wannan na baku misali. So a daidai nan gurin kuma mun samu valid order block. Valid order block wacce ita ce ta tafi da kasuwar. Wannan inda na ja ɗin nan ita ce valid order block ɗin da muka samu. So wannan candle ɗin da ya zo ya cire wannan candle ɗin da ya zo ya cike nan gurin sannan ya ƙara komawa. So wannan zone ɗin an cike mun FVG zone ɗina wato fair value gap zone ɗina. Wannan zone ɗin na tsakiyar nan da nake ta taɓa shi shine FVG zone ɗina. So that bacin an cike wannan FVG zone ɗina fair value gap zone ɗina. So sannan me kasuwar ta juya ta canja of character. So wannan canja character da kasuwar ta yi kun ga ta bani confirmation wannan ai valid change of character ne. Nan valid order block nan kuma valid change of character. Valid pullback komai anan valid ne. Dalilin da yasa ya zama valid shine duk abin da ya affected a kasuwar kuma kasuwar ta juya. Sannan kuma me dalilin da yasa wannan saura kuma dalilin da yasa wannan ya zama valid dalilin da yasa wannan ya zama valid pullback shine misali kun ga tun daga a daidai nan gurin kasuwar misali ta zo za ta fitar da wannan pullback ɗin da aka yi pullback testing ɗin sai me sai price ɗin ya dawo inda ya tashi kun ga a daidai nan ya tashi. So da ya tashi kuma dawowa a daidai nan ya dawo. Fatan an fahimce ni. So kun ga nan gurin na fitar da valid pullback a daidai nan gurin na fitar da valid pullback ɗina. Ta yaya za ka fitar da valid pullback? Har sai price ɗin ya wuce inda ya tashi. Misali kun ga a daidai nan gurin ya tashi da ya zo nan gurin in har misali daga nan gurin da ya taso price ɗin ya ci gaba da sama. So is invalid pullback testing. Fatan an fahimce ni. Is invalid pullback testing. Amma misali idan kuma price ɗin ya zo da ya dawo ɗin sai ya ci gaba da ƙasa. So kun ga nan gurin ya zama valid pullback. Kun ga me a ina entry mu zai kasance a daidai nan gurin. To ku kaddara misali gashi nan mun shiga a daidai nan gurin. So kun ga mun shiga a daidai nan gurin. Za mu yi expected ɗin kasuwar za ta yi break har last wannan ɗinta. Kun ga ina misali ni target ɗina zai kasance last wannan. Zai kasance last break last equal high equal buy side equal sell side liquidity. So equal swing high equal swing low nan target ɗina last equal swing low target ɗina zai kasance. So misali bari mu yi targeting ɗin can. So kun ga inda zan yi riski na. Zan yi risking last order block ɗina. So kun ga shi ma trade ɗin boom ya biya. Forex na scam ko? To kun ga kun yadda komai ilimi ne? Sannan kuma ko ina za ka ga me ka yi winning na trading ɗin. So wannan kenan. So fatan an fahimci how to identify and analyze through smart risk strategy. So sannan an fahimci yacce za ka yi trading da wannan strategy sannan ya biya ka. So kun ga nan gurin za ku ga na rubuta gashi nan EQSL wato equal swing low ɗina. So idan kuka duba tun daga gurin da na fara analysis ɗin kasuwar tun daga nan gurin kun ga shine previous swing low ɗina. To tun daga lokacin za ku ga price ɗin har yanzu performing yake yaga kuma ya fara trade a wannan optimal trade zone ɗin. Kamar misali abin da aka samu a daidai wannan zone ɗin. Kamar misali abin da muka yi analysis a baya a daidai wannan zone ɗin. So ina expected ɗin price ɗin tunda misali yanzu market is at medium size ko mu ce is at medium movement tun daga wannan lokacin da tun daga wancan analysis ɗin da muka fara har izuwa wannan za ku ga kasuwar yanzu misali kun ga kasuwa is at medium movement. So tun da kasuwar is at medium movement so that I am expected that yanzu kuma za mu yi trade a wannan zone ɗin ne daga nan gurin zuwa nan. So kun ga misali nan equal swing low ɗina nan kuma equal swing high. Boom
kun ga na gama identify na kasuwa. So wannan duk inda zaka je sai dai a maka alaye, babu strategy da zaka koya. Ba wai gaban kai nake ba ko fariya da zai kai wannan. So that wannan bidiyon ya daɗe kuma an tattauna abubuwa masu caja kai, sun caja hankali sosai. To amma in ka kalle su more time you will understand everything, sannan kuma forex zaka tabbata is not a scam, sannan za ta fara biyan ka. So kun ga misali a ina muke, kun ga na ci wannan trading ɗin kenan. Tunda misali na gama samun duk wasu confirmation da zan samu, kun ga na ci wannan trading ɗin kenan. So da saura wannan. So a daidai nan gurin misali, kun ga misali aka zo aka ƙara ciren wani liquidity a daidai nan gurin, aka samu order block, ga order block ɗin da ya cire liquidity a daidai zone ɗin nan. So a daidai zone ɗin nan kun ga order block ɗin da ya cire liquidity. So da ya cire liquidity kuma me, a daidai nan gurin na samu, kun ga wannan invalid order block zan kira shi ko me. So still yana kan kasuwa, ya cire liquidity ko bai cira ba. So that bari mu analyze ɗin, tunda misali kun ga anan kasuwar take. So yanzu abin da zamu fara yi shine, za mu fara tabbatarwa is it wannan valid order block ce ta equal swing low ko kuma yaya. So ta yaya za mu iya identify ɗin wannan? So wannan shin valid order block ce ko ba valid order block ba. So gashi nan misali da kasuwar misali ta cire liquidity. So that guys, wannan shine equal swing high ɗina. Wato idan aka ce maka equal, abin da ya zo daidai kenan. Swing kuma misali kun ga muna analysis ɗinmu ne a 4 hour. So kun ga ya zama swing trading kenan, high kuma sama kenan. So nan kuma zai zamto equal swing low ɗina. Wato equal, in aka ce maka equal, abin da ya zo daidai kenan. Swing muna analysis ɗinmu a 4 hour ne, kun ga swing trading zan yi kenan. Sannan low abin da yake a ƙasa kenan. Equal swing high, equal swing low. So fatan an fahimce ni. So wannan trade ɗin ma na cinye shi. Dalilin da yasa na cinye shi shine, ga inda order block, ga second order block ɗina nan. Misali ga first order block ɗina nan. To wannan valid order block ce ko ba valid order block ba? Yes, valid order block ce. Misali saboda me? Saboda misali daga daidai zone ɗin da aka yi retracement, da aka yi retracement ɗin, price ɗin ya zo ya wuce inda ya taso ya yi retracement ɗin. Gashi nan daga inda aka yi retracement ɗin a daidai zone ɗin nan, ga second valid order block ɗina nan. So juya wannan da ya kuma, ba zan ce abin da zan kira shi kawai da yaren mu na trade na wannan strategy, haka zan kira shi da valid order block, pullback testing kenan, pullback. So kun ga da aka samu wannan pullback ɗin, sai boom, trade ɗin ya dawo equal swing high ɗinsa. Kun ga kenan na ɗauke shi daga daidai zone ɗin nan, ya bani just about 1:2 RRR. So 1:2.2 RRR. So ina laifi, kun gani? So kun ga price ɗin ya dawo EQSH zone ɗinsa kenan, equal swing high zone ɗinsa, ga kuma equal swing low zone ɗinmu. So fatan an fahimci wannan kenan. Kun ga na yi winning wannan trade. Kun ga a daidai ina setup ɗin wannan analysis ɗin yau a daidai wannan zone ɗin. So kun ga dai na faɗa muku za a yi ta trade ɗin as an optimal trade zone. Za a yi ta trade misali as an optimal zone. So saura wannan last trade ɗin. So wannan last trade ɗin ban ɗau trading ɗin ba. Wani kalar confirmation nake jira kafin na ɗau trading ɗin? So da farko wani analysis za mu fara? Za mu fara fitar da valid order block. So za mu yi marking ɗin valid order block. So is it valid or invalid? Ba zan ce komai ba sai na samu pullback testing. So that wannan gashi nan. So yanzu da idan kuka duba za ku ga kasuwar ina ta dawo. Ta dawo equal swing high ɗinta, sannan kuma kasuwar ta ciri buy side liquidity, swing buy side liquidity. Dalilin da yasa nace swing buy side liquidity, idan ku duba za ku ga ai misali tun daga daidai zone ɗin nan zuwa daidai zone ɗin nan da trade ɗin ya taso, za ku ga tun daga daidai zone ɗin nan zuwa daidai zone ɗin nan, za ku ga nan equal swing high, nan kuma equal swing low. So za ku ga trade ɗin ana trading ne based on optimal trade zone. So ana trade ɗin ne a wannan zone ɗin. So fatan an fahimce ni. So tunda ku ana trade a wannan zone ɗin ne, sannan daga daidai ina kasuwar ta fara cire wannan liquidity. Sannan kuma har yanzu kasuwar muna under wannan previous swing high ɗin, swing low ɗin nan. Idan kuka duba tun daga can baya, za ku ga nan gurin ai previous swing low ne, tun daga inda muka fara prediction ɗin. So previous swing low ɗinmu. So ga kuma previous swing high. Ɗinmu
ga kuma previous swing low din mu har yanzu position din yana under this previous swing high din mu, so yanzu misali wani confirmation nake jira na cinye wannan trade din, wani confirmation nake jira, ga dai order block na fitar da ita, ga inefficiency din mu, wannan coins din wannan candle din ya zo ya cike mana shi, idan kuka duba gashi nan wannan shine inefficiency din mu da aka cike, imbalance din mu wato da aka cike kenan. So kun gani, fatan dai ana ganin candle din kuma ana fahimta. So shine inefficiency ko kuma FVG, so that gashi nan, so that bacin nan kuma an samu change of character wanda bari mu yi marking ɗinta. So ga change of character nan da aka samu. So ina buƙatar valid pullback. Menene valid pullback? Ina buƙatar misali kamar price ɗin, bari mu ɗau face mai amfani da shi, ko mu ce valid second order blocks, so that sannan kuma mai targeting ɗin previous swing low ɗin mu, ko mu ce mai targeting ɗin ina za mu yi targeting equal swing low ɗin mu, wato wannan zone ɗin mu kenan, so that ina buƙatar pullback testing. Idan aka yi pullback testing, wannan pullback testing ɗin ya dawo inda ya yi pullback testing ɗin. So idan ya dawo inda ya yi pullback testing ɗin, so that riskin mu sai ya kasance a daidai, maybe ne riskin our previous order block ɗina ne targeting ɗin can equal swing low ɗina, wato in targeting ɗin nan equal swing low ɗin, tunda anan ake actual trading ɗin. So kun ga idan na yi amfani da wannan strategy zan cinye trading ɗin. So smart risk strategy kenan, ko kuma ka ce smart money concept. So that wannan bidiyon kaga ya nuna maka how to identify or analyze the market completely. So wannan bidiyon, duk wanda ya bidiyon nan kai karan kanka za ka san ya san me yake a trading. So sannan kuma congratulations duk wanda ya kalli wannan bidiyo, in Allah ya yarda ina fatan ya zama very professional and also profitable trader. So wannan kenan. So Allah ya datar da mu baki ɗaya, ya kuma ba mu sa'a a duk abin da muka sa a gabanmu, ya taimake mu. So wannan kenan. So idan aka yi pullback testing, kun ga daidai inda setup ɗin nake buƙatar ya hau, sannan kuma mai trade ɗin. So da sannan abu na gaba, idan misali kana so ka tura abin nan, misali bacin ka gama analysis ɗinka, kana so ka tura shi misali saman nan gurin da aka sa British pound, inda aka sa British pound ɗin nan zai koma sunanka ko kuma inkiyar ka ta trading, sai ka zo ka danna gurin share ɗin nan. Gashi nan na danna shi, sai ka yi misali, sai ka yi share chat image, za ka tura shi a WhatsApp ko sauransu. So wannan kenan. Fatan za a fahimci wannan strategy, sannan kuma ka ƙaru da doctor for forex, sannan kuma ka ƙaru da a lot of knowledge, so that congratulations to be the insha Allah professional trader. So kun ga kenan ana nusantar da kai ba kullum ake trading a kasuwa ba, so wannan bidiyon ya kunshi abubuwa da dama, ka kalle shi more time, in Allah ya yarda you will be a very very professional kuma profitable trader. Allah ya datar da mu.